mata ke ce. Sani nishaɗi cikin samari kai ne. Kaunar ki tana cikin zuciyata, yanayin da nake ji ya zan yi na furta, domin kin yi daban cikin dukkan mata. Zan so mi aure ranki na faranta. Zan so in zauna da kai a bibi, domin na zuci ka da ke wa hubi. Saka ya mamaye min kalbi, domin da san ka ne zuciya ta wadata. Kai ne na farko, kai ne ka zo a ƙarshe. Ƙaunar da nake mata za ka sashe, amma al'amarin yana da tushe. A bar batun gona ka zamo isasshe. Ciwon sauna ke ce kika famu, na kwanta jin ya kawo fara ta damu. Dukkanin mai nema na tare da samu, so wani ya sassa jiyo mu. Ka ɗaura ni gadon mulki, kuma ban ga dalilin da yake samin soke. Ji nake gaɓoɓi na faman minke, saniyar budurwa ki hutun kyawunki. Idanuwa kullum burinsu su ganki, su kunnuwa kullum burinsu jiyoki. Kin zamjini a jikina ya zanna barki, sarauniya gimbiya ta mata ke ce. Ni na zamto mai sa'a, na samu saurayi na mai yawan fara. Komai ka ce na yi shi ba na ce a'a, a zaman mu da kai ba na yi ma bara'a. Addu'a zani ta neman sa'a, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala